baki. Nafisa sai da uwar aimanu uwar iman nasara ce. Wato in Allah ya taimake ni ina zuwa na kalle ta kalle ni, ba ni da burin da ya wuce ga ina zazzaga kalaman soyayya, ni ma ana zazzaga musu, kuma zuciyata tana karɓar su saboda wato Umar wai kai me yasa duk lokacin da nake bada bayo girafin soyayya ta sai in ga ranka iya baci? Kana hasada da ni ne? Garban kauye, baka san me yake damuna ba, dan haka ka kyale ni. Gaya min sunanta, zan je gidansu in ɗauko maka zuciyarta a ka in kawo maka nan. Wai tunaninka kullun ne matsalar soyayya ke damun mutum? Allah in ba matsalar soyayya ba me zai sa kai wannan jungun din? Kai yanzu me yake damun ka? Tsaya ka ji. Jiya da yamma na je gidan mai gidana nan baya gidan sanata. Ka san zai aure da 'ya'yan shi guda biyu. San da lokacin. Ka san ni ina ta san ai auren saboda shinkafa. Sai na ji ana labarin za a je Dubai a siyo kayan daki. Ka sani da rigima. Wai na bude baki na ce ai yanzu ba sai sun je Dubai ba, a nan Abuja akwai inda za su samu wannan kaya wanda ma kila za su iya finna Dubai din inganci. Kada garin Abuja? To yanzu da wani ka ga wannan maganar sai yi maka dariya. Wallahi dauka zai a kauyen Abuja kake. Mu da muke cikin tantagaryar birni a Abuja, ina mai tabbatar maka cewa mu muka san kan gari. To me da me suke so su? Kayan ɗakin aure mana na ƴaƴa mata, wanda ya kama tun daga kushin, gado, katifa, kujeru, tables, waye kai ko da cokali da komai ana bukata. Kaga in dai kana garin Abuja ta kai cin kai kare. Nap Interiors nan ne inda ya dace ka gane gurin ka sai shi, kuma yana nan a Urban Hub Plaza number 1145. amma dai magana ake ta a sai kaya. Ka ce dai nayi magana ta a daidai. Kai inda ka je Wuse 2 kaga an rubuta Nap Interiors, ka san na dan dauki abubuwa makaranta a nan wannan Urban Hub Plaza, to nan zaka shiga. Wai kana da nufin dai Nap Interiors nan da ke da Wuse 2? Nan Wuse 2 kana zuwa Wuse 2 ka hau sama zaka ga gurin an rubuta Nap Interiors a nan Urban Hub Plaza. To aini kai ka ce na ma sari gaba na yi sara akan gaba kenan. Ai dai magana kake so a hada maka kaya to sai ka je Nap Interiors, nan zaka ga yadda ake zazzaga kayan amarya wato ciki da waje. Garban kauye mu ne idan gari. Barka ga yadda ake. Ka ganna haka? Na ganka. To yanzu kawai gidan sanata na zani. Magana ta kare. Wai ku tafi can? Barka da ni. Saura kuma ka je kai mun kulle. Shi ka zaka ci. Shine ai. To tunda an samu. Shine ai. Akwai kamasho. Duk bakin cikin kwan mai sabulu. Balbela ta yi fari ta gama. Nap Interiors nan ne kadai gagara gasan masu gasa. Ba iya Kano, Kaduna, Abuja, Lagos, Port Harcourt, Sokoto, Kebbi, duk inda ka sani Zamfara. In ka haura kasashe ma kana siyan kaya kai maka za su yi. Ni ma nan nake so zo rada. Gaskiya ne, Nap Interiors su ne zaɓin da ya dace ga dukkan wani mai buƙatan kaya na ƙawata ɗaki ko falo ko duk wani abu da ya shafi interior decoration. Kada ku manta suna nan a number mai kamar haka: Urban Hub Plaza 1145, wanda yake opposite da Aminu Kano Crescent, opposite da Emerald Garden Wuse 2 Abuja. Kar ku bari a baku labari. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓa a lambar waya kamar haka: 081 53 99 9999. Lambar wayar ita ce 081 53 99 9999. Nap Interiors su ne dacewa da zaɓinku.